Assalamu alaikum masoyan wannan gidan TV mai suna Sufazil, a inda muka shigo wannan kasuwa ta Royal da za mu tattauna da wani mai gyara dan amatin wannan kamfani mai suna Sufazil TV. Za mu zanta da shi akan yaban da zai wa wannan kamfani mai suna Sufazil. Cikin mutane sai mu ji ana ta faɗin cewa akwai wani shirye-shirye da ake yi na Sufazil mai kukan zakara wanda ake kira To Malam Shafi'u, me ya fi burge ka a wannan kamfani mai suna Sufazil TV? Ko za ka iya gaya mana? Gaskiya alhaƙiƙanin gaskiya abu da yake burge ni da kamfanin Sufazil a lokacin da duk zaka ji an kunna zaka je kukan zakaran nan sai in tuno da zakara na da na taɓa yi wanda shi yake tare ni a sallar asuba. Ayya Allah sarki. Wanda idan na ji ƙaran shi zan ji hanzari in tashi na tashi zan je in yi sallah to sai mota ta buge shi. Ayya. To bancin moto ta buge shi kuma baka ƙara samun wani zakaran ba? Ban ƙara samu wani ba, shi yasa na mai da kamfanin Sufazil kamar irin abun yana burge ni, yana mun daɗi, yana mun nishadi idan na kunna sai rinka jin irin zakaran na abu kullum na kunna sai in ji sai in tuno da zakara na sai in yi kuka abun yana ban tausayi. Saboda menene? Saboda ya kwanta mu a rai mun daɗe ta zakaran nan ya fi shekara 15 yana kiwo na yi, yana gida a ajiye, yana ɗan shawagi ne in na dawo kasuwa a watsa mai gero a watsa mai shinkafa. To yanzu da muke cikin buhariya shinkafan ma mu kan mu sai mu yi kamar muna yi. To yanzu wane shawara za ka ba wannan kamfani mai suna Sufazil game da yadda yake sa kukan zakara kafin ya fara nuna bidiyon shi? Wannan al'amari ya yi kyawu kwarai da gaske, al'amarin ya yi siga kwarai da gaske, kuma Allah ya kara mu wannan kamfani albarka, Allah ya kara ɗaukaka wannan kamfani da mu gaba ɗayan mu. Mun gode. Yawwa.